kake gani haka? Wace ce ita? She's my wife. Kana jin abin da Musaddiq yake faɗa? Matarsa fa yace. Duk rantsi duk tsanani kar ka sake ta. Ka fa san wanda ya aura ba musulma bace, sannan kuma a kanta a ce an rusa auren da aka ɗaura akan tsarin musulunci. Dakata. Dan Allah kar ka aikata abin da kace za ka aikata. In duk duniya mun taru mun ce lallai sai Musaddiq ya saki matarsa, in Allah bai kashe auren nan babu wanda ya isa ya kashe. Wannan abin fa da suke zaune tare fa ba aure bane ba, kamar zaman daduro ne. Yaushe muka haka da ke? Ai ka kawo gaba ɗaya rashin zaman lafiya a cikin gidan nan tunda ka ɗauko wannan ya arnar ka kawo cikin. Aziza! Ka ci gaba da ƙoƙarin ɗora hannu da zumma duka na. Ina son ka sani ba zai taɓa haifa maka ɗa mai ido ba. To ni kuma wallahi tallahi in te zaki ci gaba da irin wannan ɗabi'ar wallahi sai na kawo ƙarshen ki a nan gida. Kaga wannan ita ce sa'ayina ba kai ba tantirin Lagos an ci tafi an ci al'alaba rago wanda yake zuwa ikwana tsakiyar 'yan iska marasa mutunci ya dawo gida tsohuwa ta wanki. Ke Salma, wallahi ki kiyaye na a hirɗinki. Umma, akwai matsala. Ka fitar daga idona na rufi ba ni da kyau ba ni da daɗi ka ko Kar ki sake ki buɗe mun baki, wallahi kika buɗe bakin nan sai na makure ki har lahira. Rabuwa a soyayya ta saka mini jinya, an saka mun mari an sa mini sharadi, shan na kasa